نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan shi ne darasi na 298 a karatun bulugul maram na ibn hajar al-asqalani rahimahullah. muna cikin kitabun nikahi, za mu karanta hadisi na 7 da na 8 insha Allah. waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan kallo kafin aure, annazaru qabla nikahi. wa an jabir bin abdullah, an karbo hadisin nan daga jabir bin abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، جابر يتي منزان الله يتي إذا خطب أحدكم المرأة، إذا ɗayanku ya nemi mace. idan aka ce khataba ana nufin nema. idan wani daga cikinku ya nemi auren mace, fa'in istata'a an yanzura minha, to idan zai iya kallo game da ita, ma ya da'uhu, to akwai ila a wani littafin ba a sa ba, an yanzura minha ila ma ya da'uhu ila nikahiha. idan zai iya kallo game da ita wannan mata, wato jikinta, abinda zai kira shi, zai karfafa masa ya aure ta, falyaf'al, sai ya aikata. idan mutum ya nemi auren wata mace, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, idan zai iya kallo game da jikinta, abinda zai sa shi, abinda zai kira shi, ma ya da'uhu, wato abinda zai karfafa masa ila nikahiha, zuwa ga aurenta, falyaf'al, sai ya aikata. rawahu ahmad, al-imam ahmad ya ruwaito
yana mujallar na uku shafi na 334 littafinsa al-musnad. yanda ya taho cikin al-musnad, jabir ya ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, wato hadisin akwai ragowar shi, amma shi ibnu hajar bai kawo ragowar ba, ya dai bayyana maganar manzon Allah. amma shi jabir ya ci gaba da cewa fa khatabtu jariyatan min bani salima, sai na nemi wata budurwa a kabilar banu salama fa kuntu akhtabi'u laha, sai na kasance ina ta ɓuya ina ɓuya ma ita wannan budurwa, hatta ra'aitu minha, har sai da na gani ta jikin ita wannan budurwan ba'da ma da'ani ila nikahiha, wani abin da ya kira ni har ya kai ga aurenta, wato abin da ya karfafa min, wata zawwajtu har sai na aure ta. wannan shine ragowan hadisin al-Imam Ahmad. wato Jabir yana cewa a lokacin da ya ji wannan magana ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da ita, ya nemi wata budurwa kuma ya aikata abin da annabi ya faɗa, ya dinga ƙoƙari sai da ya ga wani abu game da ita budurwan, abin da ya ƙarfafa ma sha'awar ya aure ta, kuma ya aure ta ɗin. mu ci gaba, ya cewa Abu Dawud, kuma al'imam Abu Dawud ya ruwaito hadisin, yanda hadisin ya zo yana babun fir rajuli yanzuru ila almar'ati wa huwa yuridu tazwijaha, mutum ya ga mace yana da nufin ya aure ta. karkashin wannan babi al-imam Abu Dawud ya kawo hadisin Jabir ya ce fa khatabtu jariyatan, sai na nemi wata budurwa, fakuntu atakhabba'u laha, sai na dinga buya ina kallon ita wannan budurwan, wato sai ya buya sai ya kalli ita wannan budurwa, ita bata sani ba, hatta ra'aitu minha ma da'ani ila nikahiha, har sai da na gani game da ita wannan budurwa wani abu da ya kira ni har ya kai ga aurenta. wa tazawwujiha fa tazawwajtuha, sai na aure ta. hadisin yana sahihu sunan abi dawud, hadisi na 2084, wato hadisin ya inganta. yasa ibn hajar ya ce wa rijaluhu siqatun, marwaitan hadisin malamai da suka rawaito hadisin amintattu ne. wa sahahahu al-hakim, kuma al-imam al-hakim ya inganta shi. yana al-mustadrak hadisi na 2743, a littafin al-mustadrak jabir ya ce fa khatabtu imra'atan min bani sulaim, kaga a littafin al-musnad ya ce fa khatabtu jariyatan min bani salama, amma a littafin al-mustadrak ya ce fa khatabtu imra'atan min bani sulaim. ya dai tabbatar da Jabir ya nemi wata budurwa kuma ya aikata abin da annabi ya faɗa. fa kuntu atakhabba'u laha fi usulin nakhli, Jabir ya ce saboda haka sai na dinga ɓuya ina kallon ita wannan budurwa, ina ɓuya a tsakankanin itatuwan dabino, saboda larabawa unguwanni suke da su. saboda haka Jabir sai ya tafi hanya cikin itatuwan dabino sai ya ɓuya yana kallon ita wannan budurwa, har ya ce hatta ra'aitu minha ma da'ani ila nikahiha, har sai da na gani game da ita wannan budurwa wani abu na halittarta wanda ya kira ni har ga aurenta. fa tazawwajtuha, sai na aure ta. hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 97. wata wannan hadisin na Jabir ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni, idza khataba ahadukum almar'a
fa in istata'a an yanzura minha, idan mutum ya nemi mace, annabi ya ce idan zai iya ya samu damar ganin wani abu game da jikin ita wannan mace, abinda zai iya sanya shi ya aure ta, manzon Allah ya ce fal yaf'al, sai ya aikata. shine ya ce walahu shahidun. kuma hadisin Jabir yana da wata riwaya da take zama shaida ga gare shi, inda Tirmizi, wannan riwaya tana sunanu Tirmizi wa Nasa'i da sunanun Nasa'i anil Mughira. an samu sahabi na biyu shine al-Mughira bin Shu'ba, Allah ya kara masa yarda. hadisin al-Mughira bin Shu'ba yana sunanun Tirmizi da sunanun Nasa'i. lafazin da ya zo a cikin sunanun Nasa'i yana babu ibahatin nazari ila al-mar'ati qabla tazwijiha. al-Imam Nasa'i yayi babi halalci mutum ya kalli mace kafin ya aure ta, sunan babin kenan. halal ne mutum ya kalli mace kafin ya aure ta. an al-Mughira bin Shu'ba qala, al-Mughira bin Shu'ba shi kuma yace khatabtu imra'atan ala ahdi rasulillah, na nemi wata mace a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. faƙala nabiyu, sai annabi ya ce min a nazarta ilaiha, shin ka kalle ta? wato al-Mughira bin Shu'ba ya nemi wata mata, yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana son auren ita wannan mata. sai annabi ya masa tambaya, ka kalle ta? qultu la, nace ban kalle ta ba. kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fanzur ilaiha, ka je ka kalle ta. kaga nan ma an samu umarni, manzon Allah ya ce ka je ka kalle ta. fa innahu ajdaru an yu'dama bainakuma, saboda kallon da za ka yi shine mafi dacewar abin da zai dawwamar da soyayya a tsakanin kai da ita. hadisin yana sahihu sunanun Nasa'i, hadisi na 3235. wannan shine lafazin al-Imam Nasa'i. to al-Imam Tirmidhi, kamar yadda shi Ibn Hajar ya faɗa, shi ma ya rawaito hadisin, yana babu ma ja'a fi an-nazari ila al-makhtubati. bayan al-Imam Tirmidhi ya kawo hadisin, sai ya ce wa qad zahaba ba'd ahli al-ilmi ila hadha al-hadith. akwai malamai da ke da wannan fahimta, kamar yadda ka ji hadisin nan ya karantar, to malamai suna tabbatar da haka. qalu, suna cewa la ba'sa an yanzura ilaiha, babu laifi mutum ya kalli mace ma lam yara minha muharraman, in dai ba abin da aka haramta gani shine wanda zai kalla a jikin ita wannan matar ba. wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad da malamai magabata da yawa. al-Imam Tirmidhi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hikimar da ta sa ya ce ka kalli mace kafin ka aure ta. annabi ya ce fa innahu ajdaru an yu'dama bainakuma, kallonta ɗin shi ne abin da mafi dacewar ya dawwamar da soyayya a tsakaninku. al-Imam Tirmidhi ya ce ma'anar ajdaru ahara an tadumal mawaddatu bainakuma, kallon mace kafin ka aure ta shi zai dawwamar da soyayya a tsakanin kai da ita. to hadisin nan yana sahihu sunan Tirmidhi, hadisi na 1087. ya inganta a sunanun Nasa'i, haka ma sunan Tirmidhi, yana a sunan kubra al-Imam al-Baihaqi. babu nadari rajuli ila al-mar'ati yuridu an yatazawwajaha, yanda kuma hadisin ya zo a littafin al-Imam al-Baihaqi a sunan kubra. al-Mughira bin Shu'ba yace khatabtu imra'atan, na nemi auren wata mace
fa zakartuha li rasulillah, sai na bayyana al'amarinta ga manzon Allah. Al-Mughira bin Shu'ba ya ce sai na gaya ma annabi, na ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam akwai matar da na gani ina so zan aura. faƙala li, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min, hal nazarta ilaiha, shin ka dubi ita wannan matan kultu la, na ce ban duba ba, ban kalle ta ba. ƙala sai ya ce fanzur ilaiha, ka ce ka kalle ta, fa innahu ahara maimakon ajdaru, yanda ya taho a sunanun nasa'i da kuma sunanun turmizi, fa innahu ahara an yi udama bainakuma, shi ne mafi dacewar abin da zai dawwamar da soyayya a tsakanin kai da ita. Al-Mughira bin Shu'ba ya ce fa'ataituha, sai na je gidansu, tunda annabi ya ce in je in dube ta, in je in kalle ta, sai na je gidan. wa inda ha abawaha, na tarar da iyayenta suna gidan. wa hiya fi khidriha, ita kuma tana cikin wato labule da aka killace mata. Larabawa suna da wannan al'ada, idan budurwa ta girma to sai a mata wani labule a gefen ɗaki, nan za ta rika zama. Ita tana cikin wannan wuri da aka killace, shi ne ake kira al-khidr. Da Al-Mughira bin Shu'ba ya shigo, to ga iyayenta, ya ce sai na ce inna rasulallahi amarani an anzura ilaiha, yana gaya ma iyayenta, ya ce manzon Allah ya min umarni in zo in kalli yarku. kada ya ce fasakata, sai suka yi shiru ba su ce min komi ba. to hadisin yana sunan ibn majah, babu nazar ila almar'ati idza arada an yatazawwajaha. a littafin sunan ibn majah kuma Al-Mughira bin Shu'ba ya ce faka'annahuma kariha zalika, sun yi shuru iyayen, shine sai ya ce to alamar dai ba su so hakan ba, su ba su so a ce in zo in kalli yarsu ba. farafa'atil jariyatu janibal khidr, ita wannan budurwar tana cikin wannan labulan, wannan shamaki da aka yi mata, sai ta daga, da ta daga sai ta ce uharriju alaika in kana rasulullahi amarka an tanzura ilayya lama nazarta, ce ina haɗa ka da Allah, in dai ba annabi bane ya ce ka zo ka kalle ni, to karka yi da ka kalle ni. wa in kana rasulullahi lam ya'muruka an tanzuru ilayya fala tanzur, in dai ba manzon Allah ne ya ce ka zo ka kalle ni ba, to karka yi da ka kalle ni. amma idan shi ya ce maka, to babu laifi. wato ya zama yarinyar ma ta fi karfin imani akan iyayenta, saboda haka da jin haka kawai sai ta dama izininta shine gaba. fa nazartu ilaiha, nazo sai na kalle ta, thumma tazawwajtuha, sai na aure ta, in ji Al-Mughira bin Shu'ba. shine sai ya ce abin nan da annabi ya faɗa sai ya tabbata, saboda shi annabi ya ce wannan kallon da za ka yi mata shine wanda zai dawwamar da soyayya a tsakaninku. saboda su larabawa tun a jahiliya suna da al'ada na rufe al'aura, suna da kunya, saboda haka mace in dai don ka ganta haka ne kawai ka aura, ba mamaki a lokacin da ka ga tsiraicinta za ka kita. ne sa manzon Allah ya ba da damar mutum ya kalli mace kafin ya aure ta. shine Al-Mughira bin Shu'ba ya ce fama waqa'at indi imra'atun bi manzilatiha, duk matar da na aura daga baya ba matar da ta yi albarka irinta. walaƙad tazawwajtu 70, shine sai ce kuma mata 70 na aura, in ji Al-Mughira bin Shu'ba, mata 70 na aura. kai kana fama da biyu ko ɗaya yanzu ko? yace mata 70. a wata riwayar ma yace au bib'an wa 70 imra'a, yace ko 70 da doriya a wata riwayar. hadisin yana sahihu sunan ibn majah
hadisi na 1523. kuma hadisin yana al-musnad da kuma sunanud darimi, yana silsilatu sahiha hadisi na 96. kamar yadda ibn hajar ya kawo su a jera a nan, haka albani ya jera su a cikin silsilatu sahiha ga hadisin jabir, ga hadisin al-mughira bin shu'ba. to akwai hadisin da shi kuma anas ne ya ba da labari game da shi al-mughira din, don duk waɗannan riwayoyin da muka karanta al-mughira bin shu'ba da kansa yake ba da labari. so akwai hadisin da shi kuma anas ya ba da labari game da al-mughira din. anas shi ma sahabi ne, amma anas yaro ne. anas ya ce inna al-mughira bin shu'ba khataba imra'atan. al-mughira bin shu'ba ya nemi wata mace, faqala rasulullah, sai manzon Allah ya ce idhhab fanzur ilaiha, ka je ka kalli wannan matar, fa innahu ahra an yu'dama bainakuma, shine mafi dacewar ya dawwamar da soyayya a tsakaninku. anas ya ce fa dhahaba, sai al-mughira bin shu'ba ya tafi, fa nadara ilaiha, ya kalli ita wannan mata, fa zakara min muwafaqatiha. anas ya ce al-mughira yana ambaton wato dacewar da ya samu ta dalilin auren ita wannan mata, ya dace da rahamar Allah. hadisin yana sahihu sunan ibn majah, babun nazari ila al-mar'ati idza arada an yatazawwajaha, hadisi na 1523. ibn taymiya a littafin majmu'u fatawa mujallad na 29 shafin 354 yana cewa wa shari'u qad abaha, shari'a ta halatta, yace bal ahabba lahu an-nazara ila al-makhtuba, ba ma an halatta ba, an so kai musulmi idan zaka auri mace ka kalle ta. me yasa aka ce an so? kaga hadisin jabir umarnin annabi ya tabbata, a hadisin al-mughira bin shu'ba umarnin annabi ya tabbata sallallahu alaihi wasallam. saboda haka kaga anan ba wai maganan al-ibaha bane, maganar al-istihbab ne, tsakanin al-istihbab da al-wujub, saboda annabi yayi umarni, manzon Allah ya ce ka je ka kalle ta. wa yadullu ala annahu idza arafaha qabla nikahi dama al-wudd. shine ibnu taymiya ya ce duk waɗannan bayanai na annabi suna karantar da mu, idan ka san mace kafin ka aure ta, to soyayya za ta fi dawwama akan a kawo maka matar da baka taba kaninta ba. wa annan nikaha yasihu wa in lam yarha, amma auren yana inganta ko da baka kalli mace ba, ko da baka kalle ta ba ka aure ta, auren yana halatta. amma annabi ya bayyana hikimar da ta sa aka ce ka kalle ta. me hikimar? manzon Allah ya ce soyayya za ta fi dawwama tsakaninku saboda ka kalle ta. mu ci gaba, ya ce wa inda ibn maja, a riwaya ta al-imam ibn maja wa ibn hibban, kamar misali a littafin ibn maja yana babun nazari ila al-mar'a, wannan ya zo ta hadisin sahal bin abi hathma an muhammad bin maslama. so kun ga sahabi na uku kenan. wancan hadisi na farko jabir, hadisi na biyu al-mughira bin shu'ba, hadisi na uku fa hadisin muhammad bin maslama. shi yasa ya ce inda ibn maja wa ibn hibban min hadithi muhammad bin maslama al-ansari. wato a cikin sahaba annabi akwai masu suna muhammadu sun kai mutum 134 cikin sahabban manzon Allah. masu suna muhammad sun kai 134. wannan za ka gani a littafin al-isaba fi tamyizi sahaba na ibn hajar a mujallar na 5 shafi na 70. so muhammad bin maslama yana cikin manyan sahabbai
waɗanda tun kafin ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya musulunta tun annabi yana makka, yana cikin musulman madina na farko, manyan musulmai. su kaga kenan dama can sunan shi muhammadu, ba wai an yi wa annabi takwara da shi ba ne. yana da kyau mu sani tun kafin annabi ya bayyana akwai sunan muhammad, tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wanda ibn hajar a littafin fathul bari mujallar na 6 shafin 556 ya yi magana a kai, ya kirgama waɗanda suke da suna muhammad. jami'ul ladina tasammau bi muhammadin qabla wiladati muhammadin, kafin ma a haifi annabi muhammad waɗanda suke da suna muhammad ya ce mutum 15 ne kafin ma a haifi manzon Allah. so kaga akwai wanda ke tunanin daga kan annabi muhammad aka fara samun suna muhammad. wannan ba haka bane. akwai masu suna muhammad tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. to shi muhammad bin maslama yana cikin waɗanda ke da suna muhammad, ba wai saboda an yi masa takwara da annabi muhammad ba, sunansa kenan tun asali, babban sahabi ne. to amma in kana neman sunan da babu mai irinsa kafin zuwa manzon Allah shine ahmad. ahmad shine sunan manzon Allah, babu mai irinsa in ban da annabi muhammad. saboda akwai hadisin da ya zo cikin musnadul imam ahmad, hadisin sayyiduna ali bin abi talib, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce u'titu arba'an lam yu'tahunna ahadun min anbiya'illah. manzon Allah ya ce an min kyautan abu hudu, waɗannan abubuwa guda hudu ba a taɓa ba ma wani annabin Allah ba. sai annabi ya ce u'titu mafatihal ardi, an bani mabudin duniya. mabudai ya ce mabudan duniya. wannan hadisin ya zo cikin sahih bukhari, yana babu salati ala shahid. inni u'titu mafatiha khaza'inil ardi, an bani mabudai na taskokin duniya. to malamai sun yi ta sharhi kan waɗannan mabudai. Allah ya ba ma annabi Muhammad mabudai na taskoki. idan aka ce mabudai na taskoki na arziki kenan. to yaya mabudan nan suke? za ka gani cikin sharhohi da aka yi ma hadisin, kamar fathul bari, kamar umdatul qari. a littafin umdatul qari mujallar 8 shafin 227 al-imam al-aini ya yi ƙoƙarin fassara waɗannan mabudai na taskoki waɗanda Allah ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam. al-imam al-khattabi yana cewa wannan mu'ujiza ce ga annabi muhammad. wannan kalma ta manzon Allah mu'ujiza ce, annahu utiya mafatiha khaza'inil ardi li ummatihi ba'dahu, wanda ya shafi al'ummarsa. to sai ya zama an samu fassara daban-daban. daga cikin malamai akwai waɗanda suke cewa duk wani mai mulki mai ƙarfi a duniya a bayan rasuwar manzon Allah, taskarsa sai da ta zama ta musulmai. duk wani mai mulki, saboda haka sarkin rom, sarkin farisa, duk wasu masu mulki masu ƙarfi a duniya, dukiyar da suka tara sai da aka waye gari dukiyar ta dawo hannun musulmai saboda wannan kalma ta manzon Allah. to kuma akwai waɗanda ke ganin arziki ne da Allah ya ɓoye a ƙasa. yanzu misali, za ka ga duk ƙere-ƙeren da ake, to akwai buƙatar man fetur. man fetur yana sarrafa su. idan bature zai iya ƙere-ƙeren duk abin da zai ƙera, to sai da man fetur kafin ƙere-ƙerensa zai yi tasiri. sai Allah ya ɗauki man fetur sai ya ba wa musulmai. wannan yana daga cikin shi yasa al-imam Khattabi ya ce mu'jiza ce. tun a zamanin da mu'jiza ce, kuma har yanzu mu'jiza ce. saboda haka Allah bai bar al'ummar annabi a talauce ba. idan an ba da wata dukiya, to za ka samu mabudinta yana wajen musulmai.
to malamai sun yi sharhi kai da yawa kamar al-imam an-nawawi cikin sharh sahih muslim juz'i na 15 shafi na 59 وفي هذا الحديث معجزات لرسول الله الإمام النووي يتشي وانا حديثي ينا دوكي دا معجزوزي غا النبي صلى الله عليه وسلم فإن معناه الإخبار بأن أمته تملك خزائن الأرض كدوبا أبين دا الإمام النووي يكي فدا يا في شكرا داري بيار دا وچي دا رسوا يتشي أبين دا النبي يفدا mu'jiza ce saboda annabi yana ba da labari cewar al'ummarsa su za su mallaki taskar ƙasa sai ce wa qad waqa dalika kuma hakika hakan ya tabbata to annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirga kyautar da Allah ya mishi bai ba ma wani annabi ba ya ce abubuwa guda hudu na farko ya ce an bani mabudai na taskokin duniya sai ya ce na biyu wasu mitu ahmada an kira ni da suna ahmad su kaga wannan ya zama khususiya ga manzon Allah saboda annabi ya ce an min kyautan da ba a taba ma wani annabi ba ya kirga ya ce na farko an bani mabudai na taskoki na duniya na biyu summitu ahmada an kira ni da suna ahmad wa ju'ila turabu li tahura kuma an sanya ƙasa ta zama abin tsarki gare ni saboda babu annabin da Allah ya halatta mishi taimama sai annabi Muhammad wa ju'ilat ummati khairal umami sai manzon Allah ya ce na hudu Allah ya saka al'umma ta ita ce mafi alkhairi cikin al'ummomin duniya gaba daya to waɗannan su ne abubuwa guda hudu so idan ka ce babu mai sunan Ahmad kafin zuwan manzon Allah kayi gaskiya saboda ga hadisin manzon Allah hadisin yana silsilatu sahiha hadisi na 3939 kaga ya dace da aya ta 6 ta suratu saffi wa idh qala isa ibnu maryam ya bani isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu ahmad sai zo cikin alqur'ani don haka yasa sunan ahmad shine yake banta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam amma idan aka ce sunan Muhammad akwai waɗanda suke da shi to wannan hadisi da muke magana akai wanda shine sahabi na uku Muhammad bin Maslama al-Ansari ibn Hajar ya ce hadisinsa yana sunan ibn Majah yanda hadisin ya zo a sunan ibn Majah da in ka lura shi ibn Hajar bai kawo hadisan ba illa kawai yana mana al'ihala sai ya ce hadisi na kaza yana kaza yanda hadisin ya zo cikin sunan ibn Majah Muhammad bin Maslama sahabi ne mutumin Madina ya ce khatabtu imra'atan na nemi wata mata faja'altu atakhabba'u laha sai na dinga buya don in kalle ta hatta nazartu ilaiha har sai da na samu daman kallanta din fi nakhlin laha a wata gonar dabino ita matar tana da gonar dabino faqila lahu sai aka ce mar ataf'alu haza wa anta sahibu rasulillah kake buya a cikin gonan dabino kana leƙen mace alhali kai sahabi ne sai ya ce sami'tu rasulullahi na ji manzon Allah ya kula yana cewa idza alqallahu fi qalbi imri'in khitbata imra'atin idan Allah ya jefa tunanin neman wata mace a zuciyar mutum fala ba'sa an yanzura ilaiha to babu laifi idan mutum ya kalle ta hadisin Muhammad bin Maslama shi ma ya inganta yana sahihu sunan ibn Majah hadisi na 1522 kuma hadisin yana sahihu ibn Hibban
babun fi dhikril ibahati lil khatib al mar'a an yanzura ilaiha qabla al aqd shine hadisi na 442. a sahihu ibn hibban Sulaiman bin Abi Hafma shi ya ba da labarin hadisin ya ce ra'aitu Muhammad ibn Maslama yutaribu ibnat al-Dhahhak ala injari min anajir al-Madina yubsiruha. Sulaiman bin Abi Hafma ya ce na ga Muhammad bin Maslama yana ta ƙoƙarin sai ya ga wata mace yarinyar Abbahaku, saboda haka sai yana hawan jinka don dai ya kalle ta. shine Suleiman bin Abi Hafma sai ya mar magana ya ce a taf'alu haza wa anta sahibu rasulillah, ka hau jinka saboda za ka kalli mata kai sahabi? wato yana ganin abinda wannan mutum ya bai kyauta ba. kala sai ya ce na'am, kware kuwa, abinda ya sa nake haka sami'tu rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa idza alqa Allahu fi qalbi imri'in khitbatil mar'a, idan Allah ya jefa tunani na neman wata mace a zuciyar mutum, fala ba'sa an yanzura ilaiha, babu laifi idan mutum ya kalle ta. a littafin as-sunan al-kubra na al-imam al-baihaqi, al-imam al-baihaqi ya kawo sunan ita wannan matar, ana kiranta Subaitatu bintu Dhahhaki. Subaitatu. shi Muhammad bin Maslama yana son ita wannan matar, saboda haka sai har yana hawa jinka saboda ya kalle ta. a littafin al-mustadrak na al-imam al-hakim akwai hadisin Sahal bin Abi Hafma yace kuntu jalisan ma'a Muhammad ibn Maslama, wata rana ina zaune da Muhammad bin Maslama, shi wannan sahabi. famarrat ibnatu Dhahhaki bin Khalifa, sai ga yarinyar Abdahaku bin Khalifa ta zo wucewa. faja'ala yutariduha bi basarihi, sai Muhammad bin Maslama ya bi ta da kallo, yana ta kallanta. faƙultu ni kuma sai ne, to kana zaune da malami sai kuma gashi yana kallon mata, to kaga ai gwamma ayi wa malami nasiha. shine shi Suleiman bin Abi Hafma sai abin ya bata mai rai, ce subhanallah taf'alu haza, yana gaya wa malamin, yanzu kai kana haka ka ringa kallon mace wa anta sahibu rasulillah, kuma kai sahabin manzon Allah ne? sai ya ce to ai akwai hadisi, inni sami'tu rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa idza alqallahu khitbata imra'atin fi qalbi rajulin, idan Allah ya jefa tunanin neman wata mace a zuciyar wani mutum, fala ba'sa an yanzura ilaiha, babu laifi idan mutum ya kalle ta. hadisin yana al-musnad. Sahal bin Abi Hafma nan ma ya bada labari, ra'aitu Muhammad ibn Maslama yutaridu imra'atan bi basari, naga Muhammad bin Maslama yana kallon wata mace, ya kura mata ido. sai na ce tanzur ilaiha, yanzu ka kura ma wannan mata ido, wa anta min ashabi Muhammadin, alhali kana cikin sahabban annabi Muhammad. saboda ai kallon mace ka kura mata ido haramun ne, wanda kowa ya sani. yaya kai sahabi zaka kura wa mace ido haka? shine sai ya ce inni sami'tu rasulullahi yaqul, naji manzon Allah yana cewa idza alqa Allahu azza wa jalla fi qalbi imri'in khitbatan li imra'atin fala ba'sa an yanzura ilaiha, idan Allah ya jefa tunanin neman wata mace a zuciyar mutum, babu laifi don ya kalle ta. so kaga mun samu sahabbai mutum uku. to sai hadisi na ƙarshe, wali muslimin, ya ce a riwaya ta al'imamu Muslim kuma, an abi hurairata, an karɓo hadisi daga abu huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. amma shi abu huraira ba wai abin ya faru da shi ba ne, shi ma yana ba da labarin wani sahabi ne.
annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam annabi qala li rajulin ya taɓa gaya ma wani mutum tazawwaja imra'atan wanda ya nemi auren wata mace a nazarta ilaiha shin ka kalle ta qala la yace ban kalle ta ba qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace idhhab fanzur ilaiha ka je ka kalle ta su kaga an samu sahabbai mutum hudu kuma duk hadisan nan ingantattu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin yana sahihu muslim babu nadbin nazari ila wajhil mar'ati wa kaffaiha mustahabi ne a kalli fuskar mace da tafukan hannuwanta liman yuridu tazawwujaha ga wanda ke son ya aure ta shine hadisi na 1424 amma hadisin yanda ya zo daga abu huraira abinda abu huraira ya faɗa kuntu inda nabi na kasance wajen annabi sallallahu alaihi wasallam fa'atahu rajulun sai wani mutum ya zo mar fa akhbarahu annahu tazawwaja imra'atan min al-ansar ya bashi labari yana son zai auri wata mace tana cikin musulman madina fa qala lahu rasulullah sai manzon Allah ya ce ana zarta ilaiha shin ka kalle ta qala la yace a qala sai ya ce fadhhab fanzur ilaiha ka je ka kalli ita wannan mata fa inna fi a'yunil ansari shay'an saboda idanun musulman madina akwai wani abu a ciki wata annabi ya ce je ka kalle ta saboda a idanun musulman madina akwai wani abu kenan wanda yake neman auren almuhajir ne mutumin makka ne yake neman auren wata mace daga cikin musulman madina shine annabi yake gaya masa wani sirri wanda shi bai sani ba ya ce ka je ka kalle ta su matan madina ba irin na maka ba ne a idanun matan madina akwai wani abu akwai riwayar da ta zo riwaya ta biyu ita ma tana sahihu muslim sai ya ce na'am qad nadartu ilaiha ya ce na'am ya rasulullah na kalle ta qala sai annabi ya ce ala kam tazawwajtaha sadaki nawa aka maka wajen aurenta qala sai ya ce ala arba'i awaqin uqiya hudu ne kuma idan aka ce uqiya ana nufin dirhami 40 saboda ka dirhami 40 sau hudu kaga dirhami 160 kudin yayi yawa shine sai annabi ya ce ala arba'i awaqin yanzu har uqiya hudu dirhami 160 ka annama tanhituna al-fidda min urdi hadha al-jabal manzo Allah ya ce kamar a jikin wannan dutsen kuke zuwa kuna sassako azurfa kaga annabi yana faɗa kenan wato kamar sassakan azurfa ake a fili zuwa kawai ake adiba ku zo kuna ba da sadaki haka annabi yana faɗa saboda ya ji sadakin yayi yawa shine sai manzo Allah ya ce ma inda na ma nutika to mu ba mu da abin da zamu baka gudunmawa in ji annabi ba mu da abin da zamu baka gudunmawa a yanzu walakin asa anna ba'athaka fi ba'thin tusibu minhu sai dai ba mamaki mu tura ka wani yaki idan an tura ka yakin mai yawa ka samu ganimar da zaka biya sadakin kaga annabi dai yana ga ni dai ban da abin da zan baka ka biya wannan sadaki amma ka jira ba mamaki in yaki ya taso a tura ka ka samu ganima shi ne Abu Hurairah ya ce fa ba'atha ba'than sai Allah ya tura sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi wani ayari na banu absin aka tafi wani yaki fa ba'atha dhalika ar-rajul fihi alamar dai mutumin ya auri matan amma dai sadakin yayi yawa annabi yake ta faɗa akai annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi kaga ya bayyana hikimar da ta sa yace aje a kalli ita wannan matar saboda a idanun ana samun haki a idanu tana yiwa matar tana da wani aibu ta idanunta wanda kai baka sani ba in baka kalle ta ba sai bayan aure sai kai nadama al-imam an-nawawi yace kamar yadda annabi ya faɗa yace idanun musulman madina akwai wani abu to anan shine yace sigarun
akwai malaman da suke cewa idanun musulman madina ƙanana ne ba su da girma, wasu kuma suna cewa zurqa, wato idanun nasu akwai launin bulu, akwai wani launi wanda a idanunsu, shi yasa manzon Allah ya ce je ka kalla don wani ba zai so shi ba. to waɗannan su ne hadisai da shi ibn hajar ya kawo, yana magana akan hukuncin kallon mace kafin ka aure ta, kuma ba su kaɗai ba ne, akwai hadisi guda da ya bari, shine hadisin abu humaidin as-sa'idi al-ansari, shi ma hadisinsa ya inganta, yana sahihul jami'i sagir hadisi na 507. hadisin abu humaidin as-sa'idi wanda sunansa al-munzir bin sa'din ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza khataba ahadukum imra'atan, idan waninku ya nemi auren wata mace, fala junaha alaihi, babu laifi gare shi an yanzura ilaiha, ya kalli matar, idza kana innama yanzuru ilaiha li khitba, amma fa in ya kasance zai kalle ta ne don ya aure ta, in fa don aurenta ne yasa zai kalle ta, sai manzo Allah ya ce babu laifi, sai annabi ya ce wa in kanat la ta'lam, ko da ita matar bata san ana kallonta ba, manzo Allah ya ce ko da bata san ana kallonta ba babu laifi ka kalle ta. so hadisin abu humaidin ya zo da ƙarin da babu cikin waɗancan hadisai da ibnu hajar ya kawo, saboda anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ko da ita matar bata sani ba, ko da matar bata sani ba, wa in kanat la ta'lam, babu laifi ka kalle ta. kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sharaɗin shine idza kana innama yanzuru ilaiha li khitba, idan niyyarsa ita ce ya aure ta, amma in ba niyyarsa ba ce ya aure ta, kallon wannan mata haramun ne gare shi. hadisin yana al-musnadul imam ahmad da kuma al-mu'jamul awsat, al-mu'jamul awsat na al-imam tabarani shine hadisin 911. waɗannan hadisai duk sun zo da bayani akan abu guda, kafin a yi aure a kalli mace, shine abinda hadisan duk suke karantar da mu, kafin a auri mace a kalle ta. don haka waɗannan hadisai suna ɗauke da bayanai masu yawan gaske, bayanan suna da yawa, amma a takaice abubuwa guda hudu ne za mu yi magana a kai insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر الله أكبر الله
الله أكبر لا إله إلا الله. saboda an samu umarnin manzon Allah, an samu umarni na annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin waɗannan hadisai. don misali hadisin abu huraira, hadisin al-mughira bin shu'ba, a hadisin jabir annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka zaɓi ne. annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka zaɓi, idza khataba ahadukum al-mar'a fa in istata'a, idan mutum yana neman mace idan zai iya, kaga nan an baka zaɓi. amma sauran hadisan sun zo da umarni daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. saboda haka abinda malaman suna suka fahimta shine mustahabi ne, wanda ita ce fahimta da tafi rinjaye. mustahabi ne ga mutum ya kalli mace kafin ya aure ta, wanda wannan ya zo cikin sharhu nawawi ala sahihi muslim juz'i na 9 shafin 210. fi haza dalalatun li jawazi zikr misl hadha lin nasiha wa fihi istihbab an-nazar ila wajhi man yuridu tazawwujaha. mustahabi ne mutum ya kalli fuskar matar da yake da nufin ya aure ta. wannan ita ce mazhabar al-imam shafi'i, mazhabar al-imam malik, mazhabar al-imam abu hanifa wa sa'ir al-kufiyyin wa ahmad. kaga kenan mazhabar manyan masana gaba ɗaya kenan suna tabbatar da ya kamata kafin ka auri mace ka kalle ta. jamahirul ulama, al-imam nawawi ya ce akasarin malaman sunna, saboda waɗannan hadisai sun ce mustahabi ne. akwai malaman da suke ƙi, ba shakka, wanda al-imam nawawi ya ba da labari cikin sharhin da yayi. al-qadi iyad shi ma ya ba da labari akan an samu mutane waɗanda suke ganin makaruhi ne ka je ka kalli mace kafin ka aure ta. fa hada mukhalifun li sarihi hada al-hadith. al-imam an-nawawi ce to duk malamin da zai ce makaruhi ne, kaga karara ya saba ma hadisin manzon Allah, tunda annabi da kansa ya faɗa wa mukhalifun li ijma'il umma, kuma malaman sunna kaf sun yi ijma'i. idan aka ce sun yi ijma'i, fahimtar su ta zo ɗaya ala jawazin nazari, halal ne ka kalli mace kafin ka aure ta. fa huwa ja'izun fi qawli ammati ahli al-ilm. saboda haka kallon mace kafin aure ta halal ne. akasarin malaman suna sun tabbatar da haka. in ma ka samu wani malami wanda yake ganin akwai aibu, to za ka samu malaman ba su da yawa. ba shakka daga ciki akwai al-imamu malik. mazhabar malikiya ta yadda za a kalli mace kafin a aure ta, amma akwai fahimtar al-imamu malik adamul jawaz. al-imamu malik yana cewa ba daidai ba ne idan mutum ya ringa bin mace yana farautanta saboda ya ganta. al-imamu malik yana kyamar haka. wannan ya zo cikin alkafi, littafin ibnu abdulbarri. wa man arada nikaha imra'atin falaysa lahu inda malikin an yanzura ilaiha wala yata'ammalu mahasinaha. al-imamu malik yace idan kana da nufin zaka auri mace, to ba daidai bane ka ringa farautan matan saboda ka kalle ta. to wannan fahimta guda ne, amma dai abinda mazhabar al-imamu malik take rike da shi, annahu yanzuru ilaiha, halal ne ka kalli mace, wa alaiha thiyabuha, amma ka tabbata ita wannan matar tana da tufafinta, tana sanye da tufafinta, ba wai tsirara zaka kalle ta ba. wa man abaha min al-ulama an-nazar ilaiha inda khitbatiha fa innahu yubihu an yanzura minha ila wajhiha wa kaffaiha. an baka damar ka kalli fuskar matan, ka kalli tafukan hannuwanta, li'anna dhalika laysa alaiha sitruhu fi salatiha. yanda mace ke tsayuwa ta yi sallah, idan mace za ta yi sallah ba ta rufe fuska, ba ta rufe tafukan hannuwanta, to haka idan mutum ya zo neman ta
ba za ta rufe fuskanta ba, ba za ta rufe tafukan hannuwanta ba. da wannan gaskiya shine abin da malaman sunna mafi yawa suka yadda da shi, saboda waɗannan hadisai da muka karanta mustahabi ne. akwai malaman da ke ganin mandub, mubahun. akwai bambanci tsakanin mustahabi da mubahun. idan aka ce mustahabi, in ka yi shi akwai lada, saboda haka in kana buƙatar auren wata mace sai ka kalle ta, kallon da kayin ana rubuta maka lada, shine mustahabi. amma akwai malaman da ke ganin ba ladar da za a rubuta maka, sai dai a kira shi mubahun. halal ne, an halatta maka ka kalle ta, saboda haka in ka ga dama ka kalle ta, in ka ga dama ka bari, ba wani lada da za a baka don ka kalle ta. wannan yana cikin mawahibul jalil, mujallar 8 shafi na 16. kusan duk littafan fikihu sun tabbatar da mustahabi ne, illa wani sashi na mazhabar al-Imam Malik da suke ganin wato akwai aibu tare da shi, wanda kuma abinda hadisai suka tabbatar mana kenan. hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana halalcin mutum ya kalli mace idan yana da nufin aurenta, wanda annabi ya faɗi wannan, ya yi sharaɗinsa. sharaɗi ne kana da nufin auren mace kafin aka halatta maka kallanta. to amma hakika akwai malaman da suke inkari waɗannan hadisai ɗin, ba su kamar al-Imam Malik yadda muka faɗa. kuma da ka samu a littafin Umdatul Qari mujallar na 20 shafin 119, al-Imam al-Aini ya ce wa qalat ta'ifatun, akwai malamai waɗanda suke ganin ba daidai bane mutum ya kalli mace kafin ya aure ta. daga cikinsu akwai Yunus bin Ubaidin, akwai Ismail bin Ulayyata al-Asadi, akwai al-Imam Malik wa qawmun min ahli al-hadith. har ma wasu daga cikin masu riko da hadisi suna ganin la yajuzu an-nazaru ila al-ajnabiyya mutlaqan illa li zawjiha aw dhi rahimin. baya halatta wani ya kalli wata mace har abada sai dai mijinta ko dan uwanta maharami. akwai malaman da suke da wannan fahimta, to amma galibin malaman suna cewa duk wanda ke da fahimtar ba daidai bane a kalli mace kafin a aure ta, to yana watsi da hadisan manzon Allah kenan. za ka gani cikin Umdatul Qari mujallar na 20 shafin 119, da Fathul Bari mujallar na 9 shafin 182, Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim juz'i na 9 shafin 210. wannan duk littafai ne sharhin hadisi. waɗannan malamai suna cewa idan mutum ya kyamaci wannan, to kamar yana inkarin abin da annabi ya halatta shi ne, kuma ba daidai ba ne. to sannan kuma ma ai shi kansa annabi ya yi haka. duk waɗancan karatu da muka yi umarninsa ne, maganarsa ne ko? to a aikace shi da kansa ya yi. ta ina za mu samu wannan? ya zo cikin hadisi muttafaqun alai. hadisin yana sahih bukhari, yana sahih muslim, kuma za mu karanta shi a wannan babin ma ba da dadewa ba insha Allah. yana shafi na gaba, hadisin Sahal bin Sa'adin. za mu kawo sharhin hadisin, amma a yanzu dai zan ba da shi a dunkule. misali, annan mara'atan, Sahal bin Sa'adin ya ce wata mace ja'at rasulallah, wata mace ta zo ga manzon Allah, faƙala sai ta ce ya rasulallah, ji'itu li ahaba laka nafsi, na zo ne saboda in maka kyautar kaina, na zo ne ina maka kyautar ni kaina. wato ta kawo kanta kyauta ga manzon Allah. kuma wannan ya faru a majalisi, saboda kamata tana da tsananin son annabi. ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisi, ya rasulallah, na zo ne don in kyautar da kaina gare ka. shine Sahal ya ce fa nadara ilaiha rasulullah, sai manzon Allah ya kalle ta. fa sa'ada nadara ilaiha, manzon Allah ya hawar da kallonsa saman matan. wa sawwabahu, ya saita kallon. kaga kenan kallon da annabi ya mata
ba wai irin wanda aka saba ba ne. Ta ce na kawo kaina kyauta gare ka. Sahal bin sa'adin ya ce fa nazar ilaiha rasulullah, sai manzon Allah ya kalle ta fa sa'ada nazara, wato daga ƙasa manzon Allah yana hawa sama yana kallanta, sai da ya je sama sawabahu ya saita kallon. Idan aka ce ya saita kallo, duk wanda ke majalisar manzon Allah ya ga idon annabi ya ƙura ma wannan mata, manzon Allah ya ƙura mata ido. Sai Sahal ya ce thumma ta'ata ra'sahu, sannan annabi ya sunkuyar da kai. Kaga annabi ya kalle ta sama da ƙasa, sai ya shiru. Ai an gama. To kaga annabi da kansa yayi kallo, baya ga cewa yayi umarni kuma ya kalla. Wannan yasa Sahal ya mana bayani irin kallon da annabi. Ai asali annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kai kallo na biyu. Na farko idonka ya faɗa kan mace, to wannan za a ce tsautsayi ne, sai ka ɗauke idon. Na biyun shine laifi. Tama wannan sai da mata ce na kawo kyautar kaina, sannan sai manzon Allah ya kalle ta, kallon kuma ya ƙura saboda halalcin shi wannan kallon. Ai shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan nufinka shine ka auri wannan, ya kalli ita wannan matar wa ta'ammulihi iyaha, ba kuma kallo kaɗai ba, sai ya lura da tsarin jikin nata. Abinda annabi yake nan, ba wai kalla kaɗai, lura da tsarin jikin nata. Wannan hadisi ya tabbatar da wannan, shi da kansa manzon Allah ya aikata. Haka nan Ibn Qudama a littafin Al-Mughni mujallal na 9 shafin 489, wa fi hada hadisun kasira siwa hada. Ibn Qudama ya ce akwai hadisai da yawa a aure ita wannan mata. Sai abu na biyu, ru'yatul makhtuba lil khatibi. To ita matar fa, ita ma tana da damar ta kalli mijin da zai aure ta? Kwarai kuwa, kamar yadda aka halatta mishi ya kalle ta, haka aka halatta mata ta kalle shi. Kar ka ɗauka abin an yi son kai gefen maza ne kawai, a'a, har da mace, wanda ya zo cikin bayanin al-Imam Shafi'i, yana kitabul Muhazzab mujallal na 3 shafi na 424, jawabu nazaril mar'atil makhtuba lil khatibi. Ka zo kana buƙatar auren mace, saboda ka kana son ka ga fuskanta da kafanta, ita ma za ta ce to bari mu ga hannunka da kuma naka kafan. Wannan ya zo cikin bayanin Abu Ishaq as-Sabi'i rahimahullah. Yajuzu lil mar'ati, halal ne ga mace idza aradat an tatazawwaja bi rajulin an tanzura ilayhi. Kamar yanda zai nemi kallanta, haka tana da damar ta nemi kallon shi. Li'annahu yu'jibuha minhu ma yu'jibuhu minha. An samu hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar lokacin yana halifa, yace ya'madu ahadukum ila bintihi fayuzawwijuha al-qabiha. Sayyidina Umar yana fada, ce kawai mutum zai dauki yarsa ya aurar da ita ga mummuna, ba daidai ba ne. Bata ga mutum ba, haka kurun ka aurar da ita. Shi ne sai na Umar ce inna hunna yuhibbuna ma tuhibbuna. Ai matan su ma suna son abin da kuke so, in ji sai na Umar. Me yasa kake son ka kalli mace kafin ka aure ta? Saboda akwai matar da baka son aura, to ai ita ma akwai namijin da ba ta son aure, saboda haka yanda zaka kalle ta ita ma sai ta kalle ka, in ji sai na Umar. fa innahu yu'jibuhunna minhum ma yu'jibuhum minhunna. Hadisin yana kitabul majmu', kuma ya zo a kitabul musannaf na al-hafiz Abdul Razzaq mujallal na 6 shafin 159. Shine shi mai kitabul musannaf yace ya'ani idza zawwajaha ad-damim karihat fi dhalika ma yakrahu. Ai abin da sayyidina Umar yake nufi shine idan ka aurar da mace bata taba ganin mutumin ba, ba mamaki ranar da suka haɗu ta kyamaci mutumin saboda ta auri mutumin da ba irinsa take so ba, wa asati Allah fihi. Saboda haka a dalilin rashin kallon mijin kafin a yi auren, sai a waye gari ta saba ma Allah saboda ta ƙi auren.
saboda ta taras da mutumin da ba irin shi take so ba. Wannan ya zo cikin littafin asnal matalib mujalla na 3 shafin 800. wa an yanzura kullum min ar-rajuli wal mar'ati min al-akhari qabla al-khitba. kafin ai neman aure shari'a ta halatta namiji ya kalli mace, mace ta kalli namiji, so kowane gefe halal ne. illa dai kawai duk sa'ilin da ka ji hadisi ana maganar maza to kar ka ɗauka maza ne zalla. innahunna shaqa'iqur rijali, da maza da mata hukunci ɗaya ne a wajen Allah, sai dai abin da shari'a ta bambanta kawai. to wannan ya zo cikin littafin fiqh da yawa, hatta mazhabar malikiyya. zakar al-fuqaha'u anna lil mar'ati haqqun nazari ila ar-rajuli, mace tana da hakkin kallon namiji inda iradatin nikahi, a lokacin da ta yi nufin wato ta yi nufin aurensa. kama lahul haqqu fi dhalika, kamar yadda shi ma namiji yake da hakkin ya kalli mace. wannan zaka ganshi a littafin mawahibul jalil mujallal na 3 shafin 405. wa zahiru jawazuhu wa lam yatahaqqaq fil man'i ijma'un. babu wani malami wanda zai ce maka ai malaman sunna sun ce haramun ne. la, shari'a ta halatta mace ta kalli namiji kamar yadda shi namijin zai kalle ta, saboda kar a samu nadama bayan aure. kuma ya zo cikin minahul jalil a mujallar na farkon mujalladi na 4 da hashiyatul imami dusuqi mujallar na 2 shafi na 215. haka nan rawdatul talibin na al-imam an-nawawi mujallar na 7 shafi na 20. yana kashaful qina' mujallar na 5 shafi na 10. a littafin kashaful qina' wal mar'atu aidan tanzuru ila ar-rajuli, ita ma mace tana da damar ta kalli namiji idan aradat tazawwujahu, idan ta yi nufin ta aure shi. fa innahu yu'jibuha minhu ma yu'jibuhu minha. saboda haka ka gani akasarin malaman sunna sun tabbatar kamar yadda shari'a ta halatta namiji ya kalli mace, haka nan shari'a ta halatta macen ita ma ta kalli namiji. wannan shine abu na biyu. abu na uku, المواضع التي يراها الخاطب من المخطوبة أو العكس. إذا أكتشي أن باك دامر ككل مچي أن بات دامر تكل نمجي إنا كنا نزا أكلا kaga akwai bukatar a san wurin. ga wannan babu shakka ya samu fahimta kashi uku, kuma duka saboda la'akari da waɗannan hadisai da muka karanta, don waɗannan su ne hadisai mafi inganci waɗanda suka tabbatar da matsala ta kallon mace kafin a aure ta. kuma in ka la'akari da waɗannan hadisai za ka gane dole za a samu saɓani, musamman saboda an samu labari muhammad bin maslama har jinka yake hawa saboda ya hangi wata mata subaita bintu bahaki, yana so ya aure ta. wannan yasa aka samu fahimta kashi uku, wanda duka sun zo a tahdhibu sunan abi dawud na ibn al-qayyim al-jawziyya mujallal na 3 shafi na 25. akwai malaman da suke ganin da farko halalcin kallon ita wannan mata ko menene, saboda babu inda a hadisin manzon Allah inda annabi ya kayyade, manzon Allah ya ce fuska ɗai ko ya ce tafukan hannuwa, babu wannan hadisi. illa dai abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan mutum ya yi nufin auren mace babu laifi ya kalla daga jikinta abinda zai karfafa ma sha'awar aurenta. shi ne hadisin farko. kaga kenan kamar annabi ya sake damar. wannan yasa aka samu malaman da suke ganin kallon macen gaba ɗayanta ko da tsiraici ne ba laifi bane, shine kamar al-imam Dawud da kuma Ibn Hazmi, wanda ya zo cikin al-Muhalla, yana mujallar na 9 shafi na 162. Ibn Hazmi yana cewa man arada an yatazawwaja imra'atan hurra aw ama falahu an yanzura minha mutagaffilan laha wa ghayra mutagaffilin ila ma batana minha wa ma zahara. to kaga Ibn Hazmi yana cewa shi yana ganin babu laifi mutum ya kalli mace ko menene, saboda waɗannan hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ayyana inda zaka kalla din ba. sai aka samu waɗanda ke da wannan fahimta, illa wannan fahimtar kuskure ne babu shakka.
annabi sallallahu alaihi wasallam baya umarni da alfasha, kun bare Allah tabaraka wa ta'ala. al-imam an-nawawi a sharhu sahihi muslim juz'i na 9 shafi na 210 ya kirga tun daga salaf, don fahimtar ba daga yau bane. akwai al-imam al-auza'i. al-imam al-auza'i babban malamin fiqh ne, yace yanzuru ila mawadi'i lahim wa qala daud yanzuru ila jami'i badaniha. al-imam al-auza'i yana cewa in mace babu laifi ka kalli mace duk inda take da kiba ka kalle ta. Dawud yana cewa duk jikin mace kana iya kallo. sai al-imam nawawi cewa hadha khata'un zahirun, wannan kuskure wanda zai halatta a kalli mace ko ina a jikinta saboda za a aure ta. wannan kuskure ne, bai kamata a danganta shi ga sunnar manzon Allah ba, bai kamata ba. duk da cewar manyan masana suna da wannan fahimta, hatta albani marigayi muhammad nasiruddin albani wanda ita ce fahimtarsa, yana ganin ba laifi ba ne kasancewar jabir ya ba da labari, aka samu hadisin al-mughira bin shu'ba, aka samu hadisin muhammad bin maslama, wanda shi muhammad bin maslama har sai da almajirinsa ma ya kushe masa, kai sahabi kake haka? sai ce saboda umarnin manzon Allah. to amma dukkansu babu wanda ya ce ya kalli tsiraicin mace saboda zai aure ta. duk waɗannan hadisai da muka karanta babu inda aka ayyana wannan. wato annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi Allah ya haɗa shi da mutane masu hankali fiye da dukkan wani ɗan adam. saboda haka idan annabi ya faɗi magana, saboda ƙarfin hankalinsu sun san inda manzon Allah ya dosa. amma yanzu in ka ɗauko maganar manzon Allah ka karanta, saboda hankalin namu na ƙasashe ne, sai mu riƙa suranta abin da ba sahabbai ba su suranta irin shi ba. saboda haka sai ka riƙa tunanin ai babu laifi don kaga tsiraicin mace don za ka aure ta. sahabbai ba su yi wannan tunanin ba. don haka babu hadisi ɗaya wanda za ka samu wanda aka ce ga sahabi ya ga tsiraicin mace don zai aure ta. wannan dalilin yasa al-imam an-nawawi yake cewa wa hadha khata'un zahirun munabidun li usul sunnati wal ijma'. da zaran ka dauki wannan fahimta to kayi watsi da asalin sunnar manzon Allah, kayi watsi da ijma'i malaman sunna. shine yace thumma mazhabuna wa mazhabu malik wa ahmad wal jumhur annahu la ridaha. babu shakka abinda aksar malamai suka tabbatar shine an baka damar ka kalle ta. sannan hadisin manzon Allah ya tabbatar mana ba lalle bane matar ta san ka kalle ta. wannan hadisi manzon Allah da kansa ya faɗa. shi yasa dan mutum ya kalli mace bata sani ba, jumhurin malaman suna sun ce ba laifi bane. ballahu zalika fi gaflatiha wa min ghairi taqaddumi ilamin. baka ma sanar da mace ba. wato misali anan shine abinda malamai suke cewa baka ma je gidansu ka nemi izinin zaka aure ta ba, baka ma yi hakan ba. kuma malaman fiqh suna cewa wannan ma shi yafi akan ka je gidansu ka nemi izini, waliyi ya baka dama, sai bayan ka kalle ta ka ce kai ai wannan bata yi min ba, to kaga ai za a ji haushi ko. shi ne malamai suke cewa abin da ya sa waɗannan sahabban suke farautar matan kenan, saboda gudun kada sai bayan sun tafi gidan mutum ya ga abin da bai mar ba, sai ce a ita wannan ai tana da manyan hannu, gaskiya ba irin ta nake nema ba. kaga abin zai bata musu rai. wannan dalilin ya sa malamai suke cewa ka yi ma kafin ka nemi izinin nemanta ya fi. wal jumhuru mana uzalika. to wannan fahimta guda kamar da muka ce fahimta uku ne. na farko shine fahimtar malamai waɗanda ba su da yawa a tarihin musulunci, kuma wannan fahimtar ita ce mafi rauni, wanda zai halatta kallon jikin mace ko'ina. wannan bai dace da sunnar manzon Allah ba. na biyu shine masu cewa za a kalli fuska da tafukan hannu kadai. to wannan fahimta shi ke bin sa a rauni, wanda ya zo cikin bayanin ibn al-qayyim al-jawziyya. fuskar mace kadai da kuma
sawayenta su ne kaɗai za a kalla, fuskarta da tafukanta kai. Wannan fahimta ta biyu kenan. Fahimta na uku, da fuskarta da kanta da wuyanta da hannunta da kafafunta har zuwa gwiwa. Da wannan fahimtar ita ce mafi inganci, wanda ibn al-qayyim al-jawziya ya tabbatar da haka. Saboda haka in ka tafi neman aure, matar dole za ta cire kanta, kana buƙatar ganin kanta da irin wuyanta. Karka manta kai ma fa sai ta gana ka wuyan. saboda haka ibnu qudama yace fa inda al-hanafiyya al-khatib la yara min al-maktuba illa al-wajha wal kaffayn faqat, kamar mazhabar al-imam abu hanifa, mazhabar malikiyya, mazhabar shafi'iyya da mazhabar al-imam ahmad fahimta guda. Wato akasarin malamai suna da fahimtar a tsaya ga hannu da fuska, tafin hannu fuska ya isa, kar a wuce. So amma wannan hakika shi fahimta ce mai rauni, wanda ibn al-qayyim al-jawziyya ya yi magana akai. Zaka gani a hashiyatul imam ad-dusuki mujallad nabi shafi na 215, haka nan bidayatul mujtahid a farkon mujalladi na 4. وكذلك الشافعية إن أنه لا يرى إلا الوجه والكفين. bayanin malaman fikihu kusan duk iri ɗaya ne, a tsaya ga kallon tafin hannu da fuska. Saboda me? Saboda kar a wuce iyaka. Sun yadda za a kalle ta, amma kallon kar ya wuce fuskanta da tafukan hannuwanta. To babu shakka abin ya wuce nan. Inda fuska da tafukan hannuwa ne, waɗannan sahabbai ba za su yi farautar matan nan ba. Don haka yasa ibn al-qayyim jawziya yake cewa mafi dacewa shine ita ce fahimta ta uku ita ce zaka kalli kan mace da fuskarta da wuyanta da hannunta da kafafunta har ma da kwabirinta zaka kalla, amma kada ya wuce nan. Wato wannan shari'a ta halatta shi saboda maharami yana iya kallon su. Duk abin da aka ce maharami yana iya kallo a jikin mace, kai ma in ka zo neman ta an halatta maka. Dalili saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta maka wannan saboda niyyar ta auren ita wannan mata. Amma in banda kana da niyyar auren matan, to ba daidai bane ka kalli kanta da wuyarta da kafafunta. Amma tafin hannu da fuska, ai kusan duk malaman suna sun ce ba laifi bane, don ba al'aura bane. Saboda haka ba ma maharami ba, kowa na iya kallon tafin hannun mace, kowa na iya kallon fuskar mace. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman fiqh, ba ma sai ka nemi aurenta ba. Saboda haka ashe tunda annabi ya yi izini ka kalli jikin ita wannan mata, kenan an ƙara maka sama da abin da aka halatta maka. A da an halatta maka kallon fuskar mace da tafin hannunta, amma yanzu tun da ka yi nufin aurenta, an ƙara maka kanta ma za ka iya gani da wuyanta da ƙafafunta, wanda kaga da ba a halatta maka shi ba. Wannan ya zo cikin sharhu muntahal iradat mujallad na biyu shafi na 625 da fathul bari mujallar tara shafi na 182. An samu labarin sayyidina umar, Allah ya kara masa yarda. sayyiduna umar, labarin da amr bin dinar ya bayar, ya karbo daga abu ja'far muhammad bin ali bin hussein bin ali bin abi talib, yana cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. kasan sayyidina umar ya auri yarinyar sayyiduna ali. sayyidina umar ya auri yar sayyiduna ali, ana kiranta ummu kulthum. to lokacin da sayyidina umar ya buƙaci